wato ni fa al'amuran arewacin Najeriya kullun ƙara bani mamaki yake. Za a yi abu ne a ce dole sai an ɓoye wa talaka ko kuma an ɓoye wa duniya abin nan ba zai taɓa fitowa ba. Wai jama'a yau kwana 4 kun san abin da yake faruwa a Maiduguri kuwa musamman a Fulka? A inda 'yan ta'addan Boko Haram suka yi samame wani babban barikin sojoji a Fulka wanda suka samu nasarar fafatawa, ina ga sun share kusan kwana da yini suna fafatawa tsakaninsu da sojojin Najeriya, wanda a ƙarshe haka 'yan Usuyab ɗin nan suka samu nasarar fatattakan sojojin Najeriya da kashe na kashewa, kuma suka kama na kamawa, suka kwace barikin sojojin gabaki ɗaya hannun sojojin Najeriya. Amma shiru kake ji yau kwana 4 babu wata jarida ko kuma wani ɗan midiya wanda ya fito ya faɗi wannan maganar. Babu wanda ya fito ya faɗi wannan maganar. Wato jama'a fa sai dai mu yi haƙuri fa, tunda aka ce sojojin American sun riga sun fara jibguwa a yankinmu na arewa ko, to ba fa magana wai za a samu sauƙin ta'addanci bane, sai dai karuwa. Saboda shi ne za su samu nasarar cewa su zo su zauna kuma su ci gaba da taimakawa 'yan ta'addan, kuma a ci gaba da kashe mu. Amma yanzu shiru kake ji. Wato fafatawa aka yi mai ƙarfi wanda an daɗe ana fafatawa tsakaninsu, wato a takaice dai sai da suka karɓi wannan barak ɗin, suka kwace makaman, kuma suka kashe sojojin, kuma suka kwace barak ɗin gabaki ɗaya. Wannan abun yau kwana 4 da faruwarsa, amma shiru kake ji. Babu wani ɗan midiya da ya fito ya faɗa ko kuma wata tasha da ta fito ta faɗa. Duk abin da zai faru fa ɓoyewa suke yi. Wannan wai illa iyaka abin da yake fitowa kenan, banda abubuwan da suke faruwa wanda bamu sani ba kenan. Wannan fa yanzu abin da muka koma kenan, mu talakawan arewacin Najeriya kenan. Ba maganar wai ga inda zamu kalla mu samu sauki, da mu din da su sojojin da aka yaudare su da sunan sojoji ake zuwa ake hada stop da su ake kashe su, dan da 'yan Boko Haram din da su kuma wayanda suke ganin cewa iyayen gidan nasu ne fa, duk bakin su daya. Amma har gobe har yanzu ba mu da wata katanga ɗaya da za mu duba ko kuma wata dama ɗaya da za mu duba mu tabbatar da cewa sauƙi zai zo mana. Babu wannan. In dai a haka za a tafi, wallahi arewacin Najeriya ba a shirya a samu zaman lafiya ba, kuma ba a shirya a zauna lafiya ba. In dai a wannan tsarin za mu tafi, sai dai Allah kiyaye kawai.